SD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. A dogon ja da Hamisu Breaker sun tafka abin kunya. Ko menene wannan abin kunya da mutane suke ce ku ce akai shi ne? Ku biyo mu domin mu sanar da ku. Idan wannan kan ne zuwan ku na farko na tasha mai albarka mai suna SD Brother TV, sai ku danna mana subscribe sannan ku taba alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mu dora shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Wannan abin kunya da ake cewa a dogon ja ya tafka da Hamisu Breaker ba wani abu bane ba illa ana ganin su a matsayin su da manya-manyan mawaka kuma shahararren 'yan industry na kare a ce sana'ar kaya. A dogon ja ya sa wata shadda baya ga bisani sai a ga Hamisu Breaker wasu kuma sun ce Hamisu Breaker shine ya sa wannan shadda daga baya kuma sai a ga a dogon ja da wannan shadda. Ya za a ce kudin da suke samu suna cajin miliyan har ma miliyan 10 a waka. Suna aran kaya wanda idan ya sa kaya ba a waka ba normal kayan sawa a cikin gari a ce wannan maya ala ya sa ya kira aiki. To sai da kuma sun ce shaddar a dogon ja ne fara sa inda suka ta fi dubu a lokacin da a dogon ja ya sa baya ga bisani da Hamisu Breaker ya sa suka ta kaya sa. Wasu kuma masoyan Hamisu Breaker sun ce karya ne ana so a bata wa wani nasu na inda ake ganin cewa shi ya sa shaddar da ya ta fara kuɗi a bisa aka rage masa. To wannan ba shi bane ba abin da mutane suke magana a lokacin shi ne Hamisu Breaker ne ya yi wajensa ne a cikin rana inda ya wajensa a cikin rana shi kuma a dogon ja a cikin ɗaki da ake kowa ta aiki wani hoton cikin aiki zai bambanta da hoton cikin rana hoton cikin aiki rayuwa ta wasu rana ta kware da sanso to wasu sun ce a'a ana so a masu alaye ne wannan fashar da a dogon ja shi ne ya girgira Hamisu Breaker inda dama ake ganin a kwanakin baya an zo da yanzu a dogon ja ya sa baya ga sani wasu mutane sun yi talanta a kan abu suka ce wai yaya Hamisu Breaker ne fara basu kunya ne da zai wani an kaya a wurin a dogon ja inda suke zaton cewa Hamisu Breaker shi ne baban wanka a kowa a hausa da ɗorai ta baki ɗaya kowa wanka sai da kuma akwai biyu da suna ɗorai mai wanka to kuma da kwamen shin wane ne a wannan shaka tsakanin Hamisu Breaker da dogon ja masoya kai mana kwamen shin a dogon ja ne a wannan kaya ko kuma Hamisu Breaker ne ya ara muna jira Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.